Salatu wassalamu ala abdul anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna yi wa iyayenmu musamman mai girma a ajiyan gumal wanda ya zama wakili mai martaba sarki a wannan muhalli da kuma babban bako ko in ce babban mai jawabi akan wannan cibiya mai karin albarka sai Jimala Awalu tare da sauran mazauna da kuma na ga ciyaman na yan yawa to da sauran baki gaba daya yan uwa kowa da kowa assalamu alaikum warahmatullah. Da farko za mu bude taro da addu'a wanda ciyaman na Union Herbal Medicine na wannan gari ko in ce na jihar Jigawa Malam Ahmad zai gabatar mana insha Allah wannan guri. Malam Ahmad bismillah. Aiwa annabi salati. Al-Fatiha. Alhamdulillah. To muna godiya a Herbal Medicine na jihar Jigawa Alhaji Malam Ahmad Wayo da fatan alkhairi. To alhamdulillah yan uwa yanzu za mu gabatar da ɗaya daga cikin jagororinmu na harkar magani a wannan gari kuma babban ɗan kasuwa a harkar shine Malam Abba Muhammad zai gabatar mana jawabin maraba da bakinmu a wannan mahalli mai albarka. Malam Abba bismillah. Ina yi mana sallama ta addinin musulunci kuma ina yi wa kowa barka da zuwa wurin wannan sabon ofi namu da aka buɗe na Maina Traditional Islamic Medicine. Shugaban masu magani na bangaren daji da sauran cututtuka na gargajiya na nan bangaren namu Gumal Emirate da Jigawa State. Ina muku barka zuwa. Ina muku fatan alkhairi da wani suka zo Allah ya saka kowa da alkhairi. Da yawa mutane sun bar uzurarkansu da ayyukansu wasu sana'o'insu musamman yan labai gashi yanzu yana wakiltar mai martaba zai tafi amma dole ya haƙura ya zo shi. Muna godiya Allah ya saka da alkhairi. Aikin lafiya ce ta rai ne wani abu ne mai girma ba karami ba. Idan aka ce lafiya ta haɗa komai ba abin da zai sai da lafiya ko ma me ba zai sai da lafiya ba. In me kake tamaka ko a uzuri ko a aiki ko a tafiya ko a komai lafiya ita ce dai ci gaba. Ita kuma duk wanda ya tarki aikin lafiya ko wani abu amana ce Allah ya bashi a hannunsa. Tunda aikin lafiya ba yaudara ba ha'inci ba zamba. Duk abin da zaka inda akan aikin lafiya ne shine jagorantar komai. Shine zaka ji malam bawo yana cewa lafiya uwar jiki ko babu mai fishi da ke. Zaka fihi da komai amma ba zaka iya ba. Ko da zaka je a ce baka da sisi baka da kwandala ba duk suna ne. Inda zaka je asibiti ka samu wani ka tambaye abin da yake da shi zai ba wa mahi a bahi lafiya. Wani zaka tambaye an makale wata kaza shekara kaza amma ita lafiya yake nema ko ba haka ba. Ubangiji Allah ya taimake shi Allah ya sa ya fara sa. Muna godiya Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.